Bayan ta gama downloading sai mu double clicking kan ta. Idan tana loading mu dan saurare ta kawo mana wani dialog box. Sai mu clicking next, install. So wannan installation ɗin ma sai ya ɗan ɗauka lokaci. Gashi ta gama installing, sai mu sake clicking nan sai start Android Studio ɗin nan. So gashi Android Studio ta fara mana downloading su wasu files, necessary files da muke buƙata mu design application da shi, su SDK, Android SDK da su platform tools da sauransu.